saboda haka ni yanzu ban da gona ba abin da nake da da wai na sai da gonan nan tun da ka karɓi kuɗi na gashi ni ma na ce ba zan yadda ba sai da na ɗau fansa da sai da gonan kuma mai gari na sayarwa. Mai gari haka ne? Haka ne mana. A to ranka dai tun da ka sai gona ai ka sai gida ya zama na. Ina kuɗin gona shi na ba rancen kuɗi da muka yi da kai dawo mun fi son haka mu ba mutum kuɗi ya kidawa ba da gida ya zama namu. Gona ka karɓi wannan. Gona fa ta fi gidan tsada. Ina ruwana ko in duk garin naka ne muka ba kuɗin na ai sai mun karɓe in ko ina kan naka ne. Kai ka bi da shige mu tafi. A ni ba zan tafi ba ina nan tare da abun ina nan ba zan tafi ba. A dama ƙarya kake ba. Lafiya ta kalau ba garau nake abun da ya zama mun hada wakilin likita ne kawai dan ci kudin kai rabon mu tafi to. A baba ai ba inda zan je. To ai baba ai tafiyar mu ai mun kana ke mai rake na tare da su ne ko to shige Allah ya muke albarka zo mu tafi. To ranka ne a rufe gidan ne? A ranka ne. Me kake haka ne? Gidansa ne ko na? Ga gidan. A rufe mun